production. Bani bani soyayya shine shedar sa kayya ai kin shegaraina maran da zaki fita eh kallo guda nai da wasa amma na fada a soyayya wai ina zana dosa so zai saka nai batan hanya kin sa ta kalbina saboda kin sa atamfa dede da tsarina oh kin sa atamfa mai haskakar raina saboda kin sa atamfa kin sa ta kalbina bani dama ko so guda in nuna wa dangi nake naji a jiki na ko aure zaki ni ne daidai ke ni ma ko da aure zanai zabi na sai ke na gamsu da tarbiyar ki abartin kahuci muje gaida mama saboda kin sa atamfa muje gaida baba saboda kin sa atamfa oya oya muje gaida mama saboda kin sa atamfa ga kallabi ya dauro kamshin ki ya razani wankan ki sai an taru mata ba za su iya ba daban cheke kin ba su ratata kuma gwana cheke kin fi su yar gata kin zama alkabar mata mai atamfa ke dai yakin yo bambanta mai atamfa kin tara taro din kin fesa wankan atamfa muje gaida mama saboda kin sa atamfa muje gaida baba saboda kin sa atamfa oya oya muje gaida mama saboda kin sa atamfa yaga yaga yanga yangar ki tana matukar burge ni maza maza duba duba kiga kauna ta shake ni ta kwata daina samkar ki kula wasu inda ya gani kin fi silura din kin gane wankan atamfa ke zan kira mafaka guna ki tambani rumfa kar ki sake na sage gaidan sakin kwai akan fa